Idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe sai ka danna alamun ƙararrawa don sanar da kai da zaran mun ɗora kyawawan shirye-shiryenmu na gaba. Saboda Allah, ai ga da je so masaran nan. Yanzu a ce shinkafa zai ci a wannan hali, komai an kulle ko ta ko ina. Idan dan duba kuɗin nan gani guda nawa ne, saboda ka san mun shiga hali ko ba haka ba. Ba ma na shiga gidan ba ma, bari ma tafi iyawa. Ganda kai yayana ne wallahi na ga ka girma kawai ke za mu kyale ka Allah ya ka girma wallahi duk na ka girma ne wallahi duk na ka girma ne kyale ka wallahi Banda mutunci alƙur'an banda wai shi yaran da tunda kai wai tunda zurkai na ake kai yanzu ga na bahago dan Salamu alaikum. Ba hankali. Ina wajen ka nan. Karin juya yanda kuma kuke sa saboda in za ka yi nasiha ma na kirki ka je mai a na kirki in ɗan iska ne ka je mai a ɗan iska. Na zo ne in ma nasiha. A takaice dai kai kaso gumin ɓarawo ne. Haka ne? garanti wannan. Kana kuma da yara wanda kake turawa suke sace-sace. Yanzu ma da aka suna can wajen aiki. Wallahi ka ba a hankali. Na baka shawara ne a matsayina na makwabcinka. In ba haka ba karshen ka ba za ta yi kyau. Kai za ka gaya mun gaskiya? Dole in gaya ma gaskiya. In ka yi amfani da shi ya rage naka in baka yi ba na fita ni har yanzu za ka fita ko ba za ka fita ko sai na bige ka. Ba ni na ka kai na ba zan fita. Ba sai. Har da yace buga kowa da sana'arsa fa. Kowa sana'arsa yake yi. Ko shi ke ni kawai da an ganni kawai ni ma sana'a daga ni ba fara na fa nake fasha fa. oga garin nan yau fa Allah ba oga. oga garin nan yau ba sai a hankali Ba tun da ga wata ejje mun ne waya da aka ga tun ɗazun wannan abin kai kuje kutsa ko. oga ayi hakuri wallahi ba karamin wahala muka sha muka samu wannan ba Salamu alaikum. Me shago? Da Allah akwai masara. To da Allah da aka baka auna min da Allah. Zo ka auna min saboda ka sai ni gaba daya kulle ko ina. Doka ne aka ce bi ko ba ka ba to gara in sai masara in je in jibge lokacin da aka sike mu sai mu tafi nema. Ka san gida babu tefani akwai matsala ko ba ka ba. Da yara ga komai. Yanzu dai baraka auna min. Wallahi sai ya shi ni. Kabrowa. Haka kurin. Tana da su aka gwada billahi ladi. Sabida Allah sabida annabi su a ce ban dan kudin na gaba da su kwashe wallahi ba zai yi ba malak me zan yaka me kamar kaji wallahi tallahi daga zuwa sai ya suka yashe ni suwaye dan ba gaban dan garba da shi da baki shi na gas a can wani lungu suna nan na gas su shiga wani yanzu lungu da haka suna wurin suna nan a lungun can Allah kwadan mani barende kai malak malak kana yana mun wayo baka sanni ba kai malak wallahi su ne wannan kudi ka kasa kudin nan billahi ɗanin wayo wallahi kudi na ne ka san Allah ai baka bi na dabi bace ni ma shi ne billahi la ilaha illa huwa baka san kowa ni waye ba ai kana ji ana magana an gara wallahi tallahi ne bani baka san waye ni ba wallahi ka bace kana ta lamarin da ka bade na fi ka dabi bace billahi la ilaha illa kallon da kyau kallon mutunci Lalle kai ma san waya ne. Ga kuɗin ka. Amma za ka iya bani haɗin kai saboda wannan harkar mu dinga tafiya tare? ba ka haɗin kai ni ba da cutan jama'a ina yi saboda irin ku ne